kai na rantsi da Allah dan uwana bari hoda maka wa sabga wallahi tallahi bai yiwa a ce yau sallata ban da kyalle ga rashin kuɗi talauci ya min yawa ga bakan yunwa na rantsi da girman Allah dan uwana duk inda za a samu har kuɗi wallahi sai ya samu ta wallahi in ko ina kwanta wallahi sai dai in yi garin rogo wallahi duk inda aka samu kuɗi na rantsi da Allah sai na samu kuɗi ko in ana mutuwa ku zaka iya haikan zaka iya hakikatul amri. To na ji labarin wani boka a can gangaren tsanya. Sadaqallahu alazim. Dan duma baka aiki bai. Shahararren boka ne labarinsa na ji dan duma baka aiki bai a gangaren tsanya yake. Muna zuwa kakar mu ta yanke ta. Muna zuwa. To kai yanzu in banda kake wani irin garin kwakin karkara ka ta ka ce mini wai bayan shi aiki bashi. Nawa a garin nawa a garin ka? Kuma da wannan. Ni dai duk yadda ka aje mini wurin ka. Ni dai me koko. Ta je ƙauye kwanaki can naga ta samu dawa barbara rabin kuma yanzu na tura ta gida barka da sallah aka saraka Allahu alazim kin kimo wannan dawar mu bar ita sai ba ja ga wallahi rushe haka burge ni rushe wallahi ran ne ka rashin lafiya da tashi mutuwa idan aka samu kuɗi zaka biya ni kuɗi haɗi dori sama wallahi sai na ƙara ma mu tafi can biri wata kifaya ila ya uci an buwayi kai da wannan na gaya maka idan ina aiki ba na so ana yi mun kwaba ka tsaya iya aikinka kai ka tsaya a gurin da aka aje ka ba ma so muna aiki kana mana kwaba biri wata kifaya ila ya uci an buwayi haka nake so aikinka yana kyau kwanaki na aika ka bahar maliya ka zubo min aljanu 70,000 a cikin wannan hula yau ma ina so ka aiko min ko kuma ka ɗebo min su ka ɗoro a saman kanka ka zubo min aljanu guda 770 zan haɗa su da waɗannan haka nake so ina son haka shin wani aboki na wai ni wallahi lamarin gaban gane mai wai don Allah don annabi Allah tuda zama ka gidan boka gaba to ai magana ta kare ai mun kawo an kawo mun kawo sadaqallahu alazim to an kai kai wallahi kai mun shiru an gaya min da zuwanku ku tafo a hankali kuma ku tafo badaya kakkuta ka arjani dan bakara ku tafo badaya la Allah masha Allah in ba mutuwa zan yi wallahi tallahi wurin kuɗin kuɗi mun kawo ko ku tafo badaya ya isa ku zauna daga nan ku biyo a hankali kakku taka bin aljani ɗan gargaza kai ku samu naɗuwa ga junanku ku yi mun bayani dalla me ta tattaku dama ɗan uwana ne yake cikin wani matsanancin rayuwa babu cin yau babu na gobe ka duba duk wannan ɗawaina da aka sha na azumi amma da sannan ta zo ko ɗan kaza bai yanka ba kuma duk makotansa da kame sa sai mai raƙumi to shine ya fito duniyar taimar zafi ya rasa inda za ni kuma Allah ya kani sai muka haɗu sai na tambaye ya ce cewa ga matsalar da yake ciki to sai na ce ina da inda za a share ma hawaye buka to shine na jawo shi muka zo nan domin ya fi ni bukata mabukaci ne ga nan haka aka yi
an gama. Ai tun da kuka zo wannan guri buƙatar ku ta riga ta biya, amma fa da sharaɗi, sai dai yana da matuƙar wahala. Boka, wallahi ya bukata ta wallahi karama ta ba mai yata ba. Kaga dan uwana, wallahi talauci ya haito mai ya saman kai. Ya hini bukata kuɗi boka a bashi. Ni na hankura. Wallahi boka na hankura. Ina da kaidda. Injuwa. Shi fa na gani fa a cikin halin haula'i na ba shawara. Ya zai ce na fi bukata, ya fi ni bukata. Faɗa kawai tsorata ya fi ni bukata. Wallahi ƙarya haka yi. Wallahi kwanta haka ni. To a bani shi a hana shi. Bani. Hey! Duk ku dakata. Kawai na tambaye ku ne. Amma an bani labarin duk abin da ke tafa da ku.